Saboda yawan subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne za mu kawo muku duk wasu shirye-shiryen da muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su faɗakantar da ku kuma su ilmantar, za mu iya tara ku ci gaba da yin wannan subscribing, liking da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da ƙara bibiyarmu da ku ce kuma ƙara ba mu haɗin kai da ku ce na zan duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, kuma ba iya wannan ba har sauran fina-finan ka ne duka. Za ku ga muna yi muku iya bakin gwargwadonku a gabanmu don dai don mu ga mun kawo muku abubuwan da su muka tabbatar za su ilmantar muku kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da 'yan kallo da kuma masu sauraro. Mun gode matuƙa ƙw